Shock is our studio. Yan mata ku zo ku taka min zani je da sida na gaida mina yar baba. Yan mata ku zo ku taka min zani je da sida na gaida mina yar baba. Kai nisa fari Ubangiji ka duba min, dai hidima baitutukan a kara min. Kai kake badawa Ubangiji kara min, ni na ni gaida a gaida ke yar mama. Yan mata ku zo ku taka min zani je da sida na gaida mi da yar baba. Dan mutan kirki ce maso garin yar mama, yabo na ki nake ta yi a can tun dama. Amina kina nan ba za ni ɓoye dama, ni nake ce yar kure ina gaidawa. Yan mata ku zo ku taka min zani je da sida na gaida mi da yar baba. Wanka babu wanda zai kai ɗawi su, yan mata sun taho kin fi su. Kwalliyarki duka ta fita su, na gaida ki mina ni ina sarawa. Yan mata ku zo ku taka min zani je da sida na gaida mi na yar baba. Maraba muke da samunki, godiya muke da samunki. Mun yaba da duka halinki, gaisuwa nake mina a gaida ke ya yar baba. Yan mata ku zo ku taka min zani je da sida na gaida mi na yar baba. Ina Ubangiji ya kare ki, ina Ubangiji ya kare tsare ki, ina Ubangiji ya raya ki, dan mutuncin Muhammadu Rabbana ka kare mina. Ina nan ne ni zan tsaya ina gaida ki, in yi halin kirki ai dole ne a yaba ki. Yar kware yar ahali mutanen kirki, ina na gode shamsu nan nake yin burki. Yan mata ku zo ku